Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake sadar da ku a wannan tashar tamu ta Gaskiya 24 TV. A yau mun kawo muku jerin jaruman matan Kano guda 8 waɗanda suka fi ƙwarewa wajen fita a matsayin uwa. Kamun nan kada ku manta ku danna mana subscribe da kuma alama karrawa domin samun shirye-shirye ma kan lokaci. Ga wadda suke so a cikin channel ɗinmu, kada ku manta ku danna mana like idan bidiyon ya muku dadi. Mun gode. Gaskiya 24 TV. Gaga bai lafiya, mutum kusan dusan mai su goyon sun ita da lafiya, kama ya yi rita. Ya sa ido yin shanawa, su farfajin birka shi don maborin fanta ya wasawa, kama ya kora ta. Da bai gaga bai lafiya, mutum kusan dusan mai su goyon sun ita da lafiya, kama ya yi rita. Ya sa ido yin shanawa, su farfajin birka shi don maborin fanta ya wasawa, kama ya kora ta. San a ranar wasu yin turiya zama gaba shi da ƙarna ƙaunar da duniya turiya sun turi ba a gona da safariya ne a kuma ruwan san ita da mace ya sa ido yin shanawa sabbin girka shi don maborin fanta ya wasawa kama ya kora ta. Ki ba mu bintar soyayya, Allah kan biyo da hannu, ka ba mu izinin soyayya, da duniya duniya da lamu, da sallakin ɗin tiyayya, ruwan san ita da yanki. Ya sa ido yin shanawa, sabbin girka shi don maborin fanta ya wasawa, kama ya kora ta. Sirri da doga da bai. Ya sa ido yin na bangaje su da tuni cikin mai kaune sai godiyar mahalicci da na yi sauƙar sauri na hanzila a cikin sanyi ruwan sun ita da yanki. Ya sa ido yin shanawa sabbin girka shi don maborin fanta ya wasawa kama ya kora ta. Bai noma, fataniya ba ta girki.
ci fama